Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar gallawa tashar mu ta Dan Bashir ITV. Yankee Tech on the beat. Dan Hausa na mawaka Birakot. Ke ce zuciyata, ke ce rayuwata, ke ce zan iya rayuwa da ke. Na ɗau alkawari da ke zan mutu, da ke zan gama rayuwa. Ki zo mu tafi mu je har zuwa Saudiya da ni da ke. Ke na sa a zuciyata ba wacce za na janyo. Har na ji ana kira na mahaukaci da akan san ki ne. Na yarda na amince da akan ki ne. Ba za na daina san ki ba. Ban ga ranar rabuwa da ni da ke ba. Abada ki ne na kike tekawa a cikin zuciyata da taki. Ki bari zan turo gidan ku ko da auren ki ne za na zo na nema da kaina. La la la. LP Production. Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar gallawa tashar mu ta Dan Bashir ITV.